damban da ta sa gida ya cika a wannan rana a birnin Katsinan Dikko, damban da ta sa jama'a suka yi dandazo da hihi daga ko'ina lungu da sako ciki da wajen jihar nan aka zo kallon wannan dambe tsakanin Ramadan na bangaren arewa da kuma Bahagon Zayyanu na bangaren Gurmada. Wannan dambe tana da burgewa da ban sha'awa, ana son ganin wannan dambe, ana sha'awar ganin ta domin kuwa matasa ne da ke ji da kansu a wannan mamako ko kuma a wannan mako ko kuma a wannan karni da ake ciki. Kada kuma ta dambe zalla muke dauka tare da yadawa insha Allah. Bahagon Zayyanu ga yanan gajere mai da haske, shi kuma Ramadan na bangaren arewa shine ga yanan dogo baki da bakin wando da kuma ciko a kansa. Another historical and very important young people with talent and experience. One of them is Ramadan from Iowa and the other is Bahagon Zayyanu and Gurmada. They are the future champions of tomorrow. They are here to challenge each other at the number of 60,000 there. Ramadan is a young Yankee black boy, while Bahagon Zayyanu is a short ball and head. So this game is to determine what is happening. Bahagon Zayyanu came to Katsina today, 9th day, and he has over 10-9 defeat. Out of the 9, he defeated Iowa 6 different times. They now brought someone called Ramadan to teach him a lesson of life. So we are going to listen to the bed. This Ramadan is talented and very experienced. So we are going to shower. An dawo a turmi na biyu a ci gaba wannan damban. An dawo turmi na biyu a shi wani dambe tsakanin Bahagon Zayyanu na bangaren Gurmada da kuma Ramadan na bangaren arewa.
Bahagon Zayyanu ya ƙara karya lagon Arewa. Bahagon Zayyanu ya ƙara karya lagon Arewatawa a yau. masu kallon ga dan wanda za a ƙara kanan jiya na gasar to masu kallon mu kamar dai da kuke kallo ga dambanan an taka tsakanin karamin bahagon altamman karami daga bangaren arewa da kuma coronavirus daga bangaren kudu. To bahagon altamman karami dai da kamar da kuke gani shine mai hula gajere da kuma bezaja a ugusa ya daura, shi kuma coronavirus shi ma da hula a kansa amma da beza fara shi ma ga ta nan ya daura. Ita kuma wannan dambe da kuke gani damban gasa ce ta mashin sabo dal da aka saka, kuma daga jihar Katsina Dukku gidan damban dan Tambuwal nan aka saka wannan gasa, kuma gata nan an soma yanzu tsakanin kudu da kuma arewa a daidai wannan lokaci. Ba haka wata mamma karami da ita shine gajere game da kuke gani da hula a kansa, shi kuma coronavirus kamar da na gaya muku da farar beza a jikinsa da kuma hula. Allah ya ba mai rabo sa'a, mu kuma dan bezan la iya kan mu dauka da yadawa amma da yadda Allah wannan bata muna lokaci kike wannan amida ba ta sai lokaci ne to da babu wanda ya buga ina Ramadan da haka zayana ku je tare da ku dan ku na dubu su an kuɗi ko za mu ɗaga shi dole ne ba a yi tsoro babu ya tsoro yau ba a yi tsoro sai a yi kisa to duk guda to a yi layi to in ba buga ne za a yi layi ne saboda ba a yi tsoro sai a yi kisa dama mutum shi da rage shago autan mama karami na amma ya in ka zure mai wani gaika kun ji abin da an ce sai babu ya sai zakari yayi da yau za a yayi dan da ake yi Ramadan Shawwal ku shirya Ramadan Shawwal ku shirya ya balai babu ziyara Ramadan ƙasa ta raba ba a tsaya ba ku yi komi ba cikin
cikin dandaji wallahi ba a yasu ba a yasu gashi nan dai ana ta taɓurza ba san mace to ba sai miya ta ƙare mu kama dan bazan laya kama dauka da yadawa da yadda Allah shekaran jiya mutane sun kama maganganu cewa dandan da batu a haka mutunan isa hada ya ce da wannan dambe